hakuri ai ko na so in dangana ba ni iya wani ku bari in dan taba ni abin kuka don Allah ku bari a taba mutu Allah kuka ni haba hakuri kawai haki ana shi ne hakuri ya zama dole an ba kuma yin abin kuka zo a bari mutu ya nan taba salamu alaikum shannunku Danfullo ashe dan ladi ya kare dan ladi ya mutu sai an yi hakuri lokaci yayi Danzuru kai hakuri Danzuru bari ya din kuka ya samu mutum ku bari ya nan taba ba kuka ai na san kullu nafki za a katil mutu an ba kullu nafsin za a katil mutu ake haka ne mun wana kenan Allah ya ji kansi amin a'a jeje muna tare da shi da daddare mun ka sa sigari sigari yau ma mun yi alƙawari shi sai za mu sha wiwi dan da masauran wiwi na in da fulani wallahi kuma ka sani ko yanda da mun yi alƙawari da shi fa za mu je gidan karuwai mu yi jina ashe ba da shi za mu shi dadin gaba da fulani ka ci jakka ne ka gidan gadan duruwa